Amma gaskiya ke fa lissafin da kika yi fa sai a hankali fa gaskiya. Za ki zo ki kama ki mai wani lissafi haka. Sai ka ce dai ni. Ban gane ba dan Juma, da ni da kai akwai bambanci ne a wajen shi? Akwai bambanci mana, ni fa namiji ne ke kuma na mace ce. A matsayina kuma gashi ke fakin tsufa. To wai dan Juma ina ruwanka, lokacin da kake naka maganar na sa baki ne? Na san baki sa baki ba, kuma na ji kina ce min wani dan Juma. Me dan Juma? Ni ba sunana dan Juma ba fa. Sunana sai na faɗa maka Barista Gogoro Oluwalim. Yawwa. Insha Allah duk ba zai gagara ba. To ai shikenan mai gida, tunda ka ce ba zai gagara ba, magana ta kare. To ku kun ji su kawo dan Juma, duk abin da kuka lissafo za a baku. Allah. Amma kai kawo dan Juma kana ji ko lissafin duk abin da kake so za ka yi kawai, sai mai nasara ya bani kuɗin hannuna sai na siyo maka duk abubuwan da kake so. Allah ya hore min lafiyar da in ka bani kuɗin dimus a hannuna duk wata shiga da fice da sabgogi zan yi wa kaina. To kai ka dai ji abin da ya ce MD mai nasara, wai duk wasu kuɗaɗe kan masu bata nuna kawai a dunkula a bashi. Insha Allah.